maraya, zama na lafiya arewa yau muke nema. Zama na ɗar ake a karkarar mu har birni, cikin garuruka damuna kamar rani, gawa kawai ake a tattara a kai mabinni. Me ya faru ne kaso kuke mu ɗau makani, ana ta kashe rayukanmu ba da haƙi ba. Ana ta yin kisan rayuka ya dabbobi, jini zuba yake bisa ƙasa kamar gulbi, a sace yara har da manya ma'ambi. Garin ka kaga yau babu tabbacin jibi, gabar tana ta ci yamma ba ta cinye ba. Wayo mutan arewa yau muna cikin koma, kuɗi muke biya kafin a bar mu yi noma. Mu baiwa gwamnati mu baiwa 'yan ta'adda su ma harajin dukiya har da rayukan musuma. Ta yaya za a ce wai ba za mu tanka ba? Rana da zafi inuwa akwai kuna, zaman gari ma fargaba bare gona, a sai da 'yan adam garin su wai a kofuna. Mutum da bai aje masaran da zai kwana, wurin wai ake bibiyar kuɗin fansa. A sace jama'a ake ta musu alfarma, a yi wa matan mu fyaɗe abin kyama. Abinci mun rasa tun da ba wurin noma, muna gani ƙasar mu gashi an hana mu zama. Wa zai yi magana a kaɓare wa mun rasa? Gidan waɗansu yau ya zamo kamar kufayi, ana ta fargaba tafiya a hanyoyi. Yaran mu ɗalibai ana ta bin su makaranta, har ma da malamai suna biyan kuɗin banza. Ina jiye mana a ɓata ci gaban arewa. Aiki muke bida ba yawan bayani ba, ba wai yawan Allah wadai a bisa midiya ba.